ka rage gudu. Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a Gambiza Tv. Na san da yawa daga cikin mutane sun ci karo da wannan allo a kafafen sada zumunta kamar Facebook, TikTok da kuma WhatsApp. Wasu abin ya ba su dariya, wasu kuma sun yi mamakin ma'anarsa duba da yadda sunan ya yi kama da kalmar lahira haɗe da rubutun ka rage gudu. Mutane da dama sun ɗauki hakan a matsayin barkwanci kuma suna labarai a kan shi. Amma abin tambayar a nan shine, shin wannan shine gaskiyar asalin tarihin garin ko kuma akwai wata gaskiya da ba ku sani ba? Yau Gambiza TV ta tafi kai tsaye wannan gari domin gano muku gaskiya daga bakin mazauna garin da dattawansu, inda za mu binciko muku yadda aka samu sunan wannan gari na Lahirawa, waye kafa shi da kuma dalilin da ya sa aka kafa wannan alamar. Ku biyo mu domin mu je mu gano muku gaskiyar asalin tarihin Lahirawa ka rage gudu. Kai ne wakili na wannan gari na Lahirawa? To duba da yanayin yadda garinku ya yi suna a kafafen sada zumunta, wasu kuma suna yi wa sunan nan na Lahirawa kallon wani abu daban. To shine muka yi tattaki kafa da kafa muka zo wajen ku domin ku mana bayanin ya asalin wannan gari yake. Shin sunan shi na Lahirawa a haka sunan yake ko kuma da wani suna daban? A sunan da mu dai muka sani mu kanmu dai Lahirawa. Lahirawa kenan ba Lahirawa ba. Lahirawa shine asalin sunan wannan gari. To ko me tarihin wannan gari da dalilin da yasa aka sa masa wannan suna na Lahirawa? To wannan ni kaina ban kai shekarun da zan iya gabatar da wannan abubuwa ko wadan Allah ba. Abin da na sani dai daga shekara 68 haka ko da 7. Abin da na san asalin sunan wannan gari kenan ko a gurin iyayenmu kuma ko kakanninmu. Ba su da sunan da ya fice haka. Ko za ka iya bambance mana bambancin da ke tsakanin Lahirawa da kuma ita kanta kalmar ta lahira? Ba zan iya bambance abu gaskiya tunda dai ban sani ba, ko ba dan Allah bane. Ban san bambancin tsakanin lahira da lahirawa. Bambancin abin da na sani guda, lahira dai sai an je lahira sai an mutu. Lahirawa kuwa asalin garinmu ne na mahaifanmu ce, mahaifan iyayenmu da kakanninmu ma gaba ɗaya, su ma ana aka haife su. Haka muka tarar ana. Bayan mun ji ta bakin wakilin garin game da asalin wannan gari na Lahirawa, amma ba iya nan muka tsaya ba, yanzu kuma za mu ji ta bakin matasan garin inda za su bayyana mana ya suke ji game da shaharar da garin su ya samu a kafafen sada zumunta. Gaskiya da na gani a sama ni kai na ji daɗi, tunda ina gani sosai 100% ana tutu ana watsawa haka. Wannan sambur da aka sa ina ta yawa a social media sosai, amma sunan garin na ainihin Lahirawa. Ok, ba lahira ba ne kamar yadda mutane suke tunani. Lahirawa haka yake ko a rubuce. Su ma wasu kuma suke ɗauka abin da kamar lahira yi ko a yi cewa sun sa laƙabi da lahira, amma Lahirawa ne asalin garin. To ka san shi a cikin Lahirawar a ƙasa kuma akwai wani rubutu da aka yi shi ma wanda yake nuna ka rage gudu. Yawwa, amfanin wannan rubutu da aka yi, kin san akwai hanya da ta ƴan tifa suke riga suke ɗebo yashi. To wasu suka zo suna hucewa sabutan can wajen muras, to ya saka sa symbol din in ka zo gashi nan rage gudu Lahirawa, ga yutan nan ga kwana zaka yi kwana kan shigo cikin Lahirawa. To dalilin sa wannan abin kenan. Mun gode wa Allah da har ya sa duniya ta riga da ta san shi, kuma gashi dan karamin gari ne da amma gashi duniya ta riga ta sani. Bayan mun ji ta bakin mazauna garin, abu ɗaya ya bayyana a sarari. Ba duk abin da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai ba ne yake da cikakken tabbaci. Akwai buƙatar ƙaƙƙauran bincike kafin a tabbatar da abu a kafafen sada zumunta. In har kuna son wannan shirye-shirye namu na gano gaskiya da tarihi, to ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu a Gambiza TV. Sannan kuna da damar rubuta mana wani gari ko wani waje da kuke so mu je mu binciko muku asalinsa. Salma Magaji Hudu, Lahirawa daga Gambiza TV.